wata rayuwa a bar dubawa, ga wata rayuwa a bar hangawa, wai an ce zamani ne so na samu da janyo ke me jan hali ki bar yinanta in kuma kin ki kai maza in birga wai ta duniya rawar yan mata duk mai musu ya je karanta wannan zamanin abin a faɗi ga wahala ciki abin hakuce ne mai san duniya tsaya ka ji zancen ko ya rayuwa take a takaicen rayuwa ta fawa ce rayu ga wani zantukan sana sa take ta burin zuciyarsa ne da mugunta aiki za ka masa kana masa buta kafin ya biya ka sai da karanta wayo duniya ina zaki da duniya ina zaki da wannan so abin da na damu suna mai ƙarya kaɗai ake yi wa kauna ba a cewa mai kudi ya tsuguna har san gaskiya kake nunawa ba a maka sanda ke ɗorewa so siffar su dai ashe ba daga raya so siffar shi dai ashe ba daga raya ita dai duniya haɗin Allah ce manazartan cikin da sun gaza zance karke gaskiya kan wacce ce shi dai haƙuri zubin nasara ce shi ɗan kamuwa ya kai shi azance shi ma na ji yake a takaice tsarin rayuwa zubin waka ce wannan naji ne a gun magabata farkon rayuwa ana tatarata mai na sani ciki bare na hukunta sai dai zana yau kaɗan na kamanta yau ga 'yan uwanmu na kokawa wannan rayuwa abin da ubawa komai in kayo ana kushewa to me za ka yi a dinka yabawa kai da jinin ka za ya rinka gudunka baya san ganin ka kan aikinka bayan gaskiyar ka ce jarinka tana rayuwa tana karewa ba kuma mutuwa tana ɗaukewa baka san yaushe ne ko za ka bacewa Allah gyara zuciyoyin magaba